أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci, wanda muke kawo muku shi kai tsaye daga wannan tasha mai albarka, magunguna a musulunci TV, tare da ni mai gabatarwa Nazir Muhammad. Abin da za mu yi magana akai da ikon Allah shine alamomi na ciwon koda, bi ma'ana kidney infection da kuma kidney stone, wanda bi ma'ana tsakuwar koda kenan, wanda wannan matsaloli duk wanda ke fuskantar wasu daga cikin waɗannan matsaloli, hakan ya nuna cewa yana samun matsala na koda, ko imma kidney infection ko kuma kidney stone. Alama na farko shine yawan ciwon baya, mutum ya samu bayan shi yana yawan ciwo, wannan alama ne guda daga cikin matsala na ciwon koda. Sannan alama na biyu shine yawan tashin zuciya, wanda ya samu zuciyar shi na yawan tashi, shi ma wannan ya gwada yana da wannan matsala. Sannan alama na uku shine yawan jin amai, mutum ya ringa yawan jin amai dandanan, yana yawan jin amai, zuciyar shi na tashi. Sannan akwai alama na hudu shine jin zafi lokacin fitar fitsari, wanda yake jin zafi lokacin fitar fitsari, wannan ma alama ce. Sannan sai fitsari mai kala, mutum in ya tashi fitsari sai fitsarin shi ya zama da kala. Sai yawan zazzabi, alama na shida kenan, yawan zazzabi, wanda yake samun yawan zazzabi, shi ma alama ne na kidney stone. Sannan sai kumburin saman idanu, wanda ke samun kumburi a saman idon shi, wannan ma alama ne na ainihin kidney stone, bi ma'ana tsakuwar koda, ciwon koda kenan. Sannan sai kuma a fitar fitsari da jini, bi ma'ana wanda yake yin fitsari da jini. Sa'an nan kuma sai alama na gaba shine rashin sha'awar cin abinci, shi ma wannan alama. Sa'an nan sai matsala na rashin cin abinci, mutum ya samu kwata-kwata ya ji baya sha'awar cin abinci, wannan ma alama ce ta matsala na ciwon koda. Sannan sai rashin bacci, wanda yake samun rashin bacci, shi ma alama ne na ciwon koda. Sai yawan gajiya da yawan kasala, mutum ya ji yana yawan samun kasala da yawan gajiya a jikinsa, shi bi ma'ana wanda yake samun yawan gajiya da yawan kasala a jikinsa, shi ma alama ne na ciwon koda. Sai kuma alama ta ƙarshe shine mutumin da yake samun raɗaɗi a kusa da mararsa, bi ma'ana yana samun zafi a kusa da mara, shi ma wannan alama ce mai ƙarfi ta ciwon koda. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum.